sadaka, sadaka. Ya Alhaji, na zo na ga motan ka ɗaki mai namba nawa kake? To gani nan zuwa. Hello Yarima? Ga mun mun fito daga airport ɗin kenan. Muna daidai wannan wurin U-turn ɗin nan na farko. Okay, to muna jiran ka. Sai ka zo. To, ke kuma da kike wa? Ƙawata, baki san saurayin ki Yarima ɗin nan ba? Yarima. Yarima. Saurayin ki Yarima ɗin nan? Ɗan gidan sarkin wannan? Gaskiya ban san sa ba. Abadan Allah ƙawata, ko da za a ce kin manta, bai kamata ki manta da saurayin ki Yarima ba. Kin san dai idan ina sanar shi ba na manta da shi ba ko? Abadan Allah. Shi da ya ɗawainiyan ke sa aka kai ki ƙasan waje, aka gyara miki ƙwaƙwalwanki, aka gyara miki fuskanki da sauransu. Ai shi yayi komai wallahi, bai kamata ki manta da shi ba saboda shi ya san soyayyar ku ba na nan kusa bane. To gaskiya ban san sa ba. Ba zan yi ƙarya kuma in ce na san sa ba. To shi kenan ba damuwa. Idan ya zo za ki gane shi. To shi kenan ba damuwa, ba mu jira zuwan nasa. To shi ya zo. To ba damuwa ƙawata. Baby ya kike? Kin da kana ta jiran ki cikin abin nan. Wallahi ai ni ban taba zuwa wannan hotel din da ne sai yau. To ce ya baby, ki aga gida ban dan zo nan, a zo gaba. To baby. Wala baby na. Ce ya gari baby. Kalan wallahi. Ya yanayin ya jin daɗi. Lafiya kalan. Ya gari. Ya harkoki. Lafiya lau. Ina gida sako na ko. Na gani wallahi, na gode. Sun shigo kenan ko? Sun shigo, na ji alert. Sai ya yi baby na. Wallahi na gode. Gaskiya baby na kin yake sosai. Wallahi sai sa nake yin kameri. To baby gishe ga dan watsa ruwa tunda na ga rana ta buga ki ko. Sai baby bari je watsa. Watsa ruwa sai ki zo a yi shashaf. Yawa yanzu nan za mu je mu taho da ita, suna airport sun ƙaraso. Ni da Yusuf ne. Yawwa baby kin watsa ruwan kenan. Na watsa. A'a sai ya yi kyau. Yanzu baby ya gani ya yanayi. Wallahi lafiya kalan. A'a to yanzu baby me kike bukata a yanki? Wallahi bukata nake son canja waya baby. Waya? Wannan bai da ramuwa baby. Yanzu za Wallahi sistin nake so. ki da baby ai ko me kike bukata za a yi miki baby. Insha Allah. Sai sa nake son ka wallahi baby. Okay, bari in kira kawo abinci ko? Sau ba. Bari in kira su kawo abinci. Hello. Ibrahim. A wani ora abinci. Ina nan cikin ɗaki. Ina kira. Yawa. Amma ka zo ka fasa ka shigo min ɗaki aka yi. Okay. Shi ke baby a garin abubuwa sai wanda suke kai gaskiya Wallahi baby ba matsala insha Allah ka ni da ko ne kike bukata in dai a rayuwar nan za a miki Allah baby kai kuwa baby a matsayina na alhaji a kuma mai naira a mata ku hawa a garin nan ai mu ne gari ai duk abin da kije shi na faruwa a garin nan idan yau mun kaso Najeriya ta gyaru za ta gyaru baby na Allah ware kuwa baby na in ko muka so ta lalace za ta lalace mu ne duwan Najeriya mu ne karfinta to duk wannan abubuwa da zai ta faruwa kawai mun dasa irin mun kyale kawai in ga miki da ai waɗannan abubuwan da suke faruwa to duk mu ne kashi abin nasu a yau Najeriya idan mun ga ma za ta gyaruwa za ta iya abin da haka duk waɗannan abubuwan insha Allah komai zai yake Allah baby wani ko an yi hakkina tare a gaskiya baby wallahi ina tare da ku gaskiya Allah baby Allah ina tare da nake son ki mutum na Allah ina yin ka baby amma ina ganin wannan wani ta takara naga haske yayi yawa baby aka ce hasken ko aka ce shikenan baby bari mu abin da Adam. Assalamu alaikum no problem. A garin ne. Barka dai muna lafiya kuma da kala wallahi ka zo muna ta neman kayan abinci a garin nan.
muna da biki muna neman inda za mu samu shinkafa mai kyau da shinkafa tuwo mun zagaya mun rasa ina za mu samu. To kun je wajen dan lele? Waye kuma dan lele? Baka da labarin dan lele? Wallahi ban ga san waye ba. Ai dan lele ai shinkafa ta tuwo ta biki da sauransu, shinkafa ne mai manja, farin mai, albasa, kayan biki dai kwacankwan da ka sani. Komai za mu samu? Komai za ka samu a wajen shi. Kuma a wurin za mu samu har da irin su citta da su kanamfari. Ai ta kuma ta ma akwai abubuwa wanda kuke bukata irin su aya da dan sauransu. Abubuwa na dan tattaunawa dai. Za mu samu a can ba za a rasa. Akwai takawai. Akwai leda ta zuba abinci irin wanda za ku yi wannan ta takawai. Komai dai already tumatir akwai na gwangwani, yana da tumatir na wannan na lambu, yana da albasa, komai dai su tattasai da sauransu komai. Ce dai wahalar mu kawai ta kare. Ka mun gode. Da ina za mu samu dan lele? Dan lele yana nan yanzu town cikin garin Fatakot Kelau. Cikin gari kenan. Cikin garin Fatakot town Kelau. Daidai idan kun je daidai kwanar masallacin igiya. Kuna shan kwana. Dan lele yana nan daga bangaren hannun hagu. Yana nan daidai masallacin igiya, yana nan ta gefen hagu. Okay. Komai da kuke so alhamdulillah dan lele. Mun gode wahala ta kare. Ko da shinkafa tilera kake so. In dai dan lele ne da ta tuwo da ta waye komai zaka samu a wajen shi. Na ji daɗi. Ne da waye. Mun yanzu mun samu sauki. Wato ku garba maza. Masha Allah. Assalamu alaikum da masu kallon mu. Ina son tallafa muku shararren dan kasuwa dan lele. Yana da abubuwa shinkafa, wake, masara, taliya da sauran dai abubuwa kaman zuwa mudu ɗaya buhu har tirela guda, duka muna iya safara daga garuruka zuwa kowane gari. Ga mai bukatar ɗan lele yana nan a cikin garin Fatakot, Yamzu, Kirikirot, da bai kuna yan igiya. Dukkan abin da kake bukata na kayan abinci, abin da ya kai daga kan roba ɗaya, kwano ɗaya har zuwa tirela guda, yana nan daga ɗan lele Provision Business Center. Duk abin da kake bukata za ka iya oda a lambar waya kamar haka wacce take gaban sikirin wacce kake kallo. Sannan duk abin da kake bukata kayan abinci kowanne iri ne, in dai har ka nemi ɗan lele insha Allah za ka same shi. Ko a ina kake, muna nan a kudancin ƙasa. Fatakot shine mazaunar mu, amma duk inda kake bukata za mu iya maka wabil har ya zo ya same ka. Mun gode, huta lafiya. To ga yariman gaskiya ne yau kan rana ce ta daban. Sannan ki da zuwa. Ya jiki? Alhamdulillah. Ya hanya, kin sha hanya. Ina can. Ina ta fama da kasar mutane. Ya za a yi? Sannan ki da zuwa. Alimatu. ina yini? Lafiya, na fama da ita. Lafiya kalau muna nan muna yi. To kin ga yariman nan da nake faɗa miki din nan. Saurayin ki. Kai. Farin cikin da zan je ya wuce misali. Ina ta kwana da ke a cikin raina. Ba da wani buri illa naga kin dawo lafiya. Allah ku kullum buri na kenan. Kai ya kuka sha fama da mutanen waje. To alhamdulillah. Rayuwa kala. Rayuwa kala kala. Da Allah ya kaddara dole ne haƙuri da shi. Na ji daɗi. Na ganin fuskar nan ta kyakkyawan fuska haka. Ba damuwa. Gaskiya yanzu idan muka je su momi za su ji daɗi, musamman yadda momi ta matsa ta ga dawowar san momi za ta ji daɗi. Ta ce ta taho ita ma na ce mata no kawai su zauna ni kaɗai ma na isa zai ayya ai babu kawai Sadiya mu shiga mota mu je ko? Okay sir, Yarima. Ina ta mutu jin biya ta. Zo daga ciki. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Gaskiya ba karamin farin cikin wannan dawowar taki ne ba. Ji nake kamar an ban kyautar duniya gaba ɗayansa.
lafiya ko? wallahi gaba sai yadda nake ji a raina ni nake kamar ni kaɗai ne a cikin duniyar nan sai ke kawai na daɗe ina ta tunani kawai ba ni da wani buri a rayuwata illa daga kin tashi kawai kin waye gari lafiya kallau amma yadda na ji daɗi ganin fuskar nan taki da ni very nice so To alhamdulillah. Halimat Na'am, Yarima. gaskiya ke ma kina da babbar kyauta sakamakon wannan ɗawainiyar da kika yi Allah ko? kina da babbar kyauta ta ki ta musamman Shi kenan ba damuwa. gaskiya ban san irin yadda zan musulta wannan ranar a cikin rayuwata ba wannan ranar tana ɗaya daga cikin manya-manyan ranaku na rayuwata Gaskiya ne. domin na ji daɗi har ga Allah Allah sarki. kuma ba zan iya musultawa ba kawai buri na dai yanzu a ce ni ne na raka Maryama gurin momi ta fara ganinta ta ganta daɗin da zan ci sannan kuma na san insha Allah yanzu abba shi ma zai gamsu da wannan maganin namu fata na dai Maryama ki ci gaba da haƙuri da ni na san cewa ke ba za ki taɓa zama mai laifi ba a gona sai dai ni ne muke laifi Hajiya ta fito. Amma dai kin gane nan ko? Har yanzu duk baki gane wannan wuraren. Ba damuwa mu karasa cikin gida. Za ki gane a hankali duk za ki fuskanci. Kun san dalilin da yasa na tara ku a nan gun? Ba komai ba ne magana akan Yarima. Mami me kuma ya faru da Yarima? Ba komai ba ne magana akan yarinyar talakawan nan. Mami wallahi dama ba na son Yarima da yarinyar ne dan ya matsa ni. Mami a duba masa ne. Da martaba yana gaya mana da mu da mutanen gari duk ɗaya ne a wurin Allah. Ai matsalar ba wai saboda ita talaka ba ce. Na lura kawai ba ta son Yarima ba ne. Kuma ni ma baran so Yarima ya auri wacce ba ta son shi ba. Mamin da muka je asibiti na lura cewa baban yarinyar baya son Yarima, iya babanta ne take son shi. Ai kun ga abin da nake faɗa. Yarima ne kawai yake son yarinyar nan amma iyayen shi ba ta son shi. Mami ki daina ɗaukan zancen yarinyar nan ƙarya ya mata yawa. Wallahi mami ba ƙarya nake ba. To ya ma za ki ce ƙarya take bayan tare suka fita tare suka je asibitin? Ai Mami na san halin Aisha ne ba a yi abu ma sai ta ce an yi. Na ji kamar motar Yarima ta shigo. Jakadi ya je ki duba mun. Wannan harin da yake da Yarima ne ke shi. To koma ki zauna. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Zan yi yayi ya karamu Ya aiki. ina yi ni anti Lafiya kalau Yarima kake? lafiya kalau kina nan Ina nan Yarima. ya yi kyau dama na ji daɗin samun ki a nan gurin saboda maganar da na zo da shi saboda ki taya ni rarrashin momi kina ji saboda magana ne akan wancan yarinyar Maryam. Yarinyar sun je sun yi azan to kuma tsautsayi ne da ya kawo sun je har an kai ta asibiti an kai ta waje an canza mata fuska to yanzu kuma Allah ya yi ta dawo ta samu sauki sun daɗewa dama ina ta fama da momi akan samu a sami mai martaba a faɗa masa maganan nan duk da dai na san mai martaba sai an dage zai yarda amma dai momi ko za ta yarda ta samu ta same shi ya samu ya karɓi maganan nan
a yi auren nan. Yarinyar nan mutuniyar kirki ce kuma iyayenta ba suna da kirki wallahi. Gashi yanzu matsalar ma da aka samu wannan azumi ɗin da suka yi a ita waje ya sa ta manta komai. Mun yi magana da mai martaba, shi ma bai goyi baya akan neman ka da yarinyar nan. Sannan iyayen yarinyar ma ba ƙaunar ka suke yi ba. Haƙuri da neman yarinyar shi da zama a ƙuri. Mami sannan ga 'yar gidan sarkin gabas ƙawantawa Khadija kuma tana da hankali. Dama ita ma ya nema, mami zai fi masa. Ki duba ki ga wannan yarinyar fa mami, yanzu wannan yarinyar har ita za ta nuna mu wacce san aura. Ita za yaushe ma kika taso, shekarar ki nawa gaba ɗaya. Wato ke yanzu har ma kin mun rainin da ni kike ganin za ki zaɓa mata. Kin fi ni sanin me nake yi kenan. Mami ki gaya mata wallahi in ta ƙare min irin wannan maganar ni da ita ne. Ya za ta yi take gaya mun wani na aure gidan sarki ba ni ban san da ita bane ko ba na zuwa gidan ne. Sai kin faɗa min ni na aure ta ga wacce nake so ni ba zan aure wannan ba. Mami ki gaya mata ta daina shiga min irin wannan magana, ta daina gaya min irin wannan magana. To ya za a yi ka auro mana 'yar talakawa? Ga ƙawata Khadija ta rufe muka yi makaranta, tana da hankali. Ya kamata ita za ka nema, amma ya za ka zo ka nema mana 'yar talakawa? Kin ji ko mami wato yarinyar nan ba ta daina gaya magana ba. Ke ce kike sa yarinyar nan take raina ni. Ki ji ba ina magana tana daɗa gaya magana mami. Kamata a duba masa tunda yarinyar nan ta yi losing memory ɗinta, ba ta iya tuna abin da ya wuce, abin da ya faru. Zan ba ka dama ta kai. Ka je ka samu yarinyar nan ku daidaita. Idan kun daidaita zan samu mai martaba. Idan kuma ba ku daidaita ba, ba na so ka auri wacce ba ta son ka. Idan ba ta son ka, ni ba zan bari ka wulaƙanta ba, saboda kai ba wulaƙantacce ba ne. Mami tana so na ma, wallahi tana so na sosai kuma zan zo da ita ma har gidan nan ki ganta. In ba ta so na ai ba ta zo gidan nan ba. Zan je in same ta insha Allah mami za mu zo tare gidan nan. Na gode mami bari na je ka koma. Adam. Salamu alaikum no kule. A garin ne. Barka dai muna lafiya kuma da lafiya kala wallahi. Ka ga wai muna ta neman kayan abinci a garin nan. Muna da biki muna neman inda za mu samu shinkafa mai kyau da shinkafa tuwo. Mun zagaya mun rasa ina za mu samu. To kun je wajen dan lele? Waye kuma dan lele? Baka da labarin dan lele? Wallahi ban ga san waye ba. Ai dan lele ai shinkafa ta tuwo. Ta biki da sauransu shinkafa ne mai manja farin mai albasa kayan biki dai kwacankwan da ka sani komai za mu samu komai za ka samu a wajen shi kuma auren za mu samu har da irin su citta da suka nan fari ai ta kuma ta ma akwai abubuwa wanda kuke bukata irin su aya da dan sauransu abubuwa na dan tattaunawa da za mu samu a can ba za a akwai takawai akwai leda ta zuba abinci irin wanda za ku yi wannan ta takawai komai dai already tumatir akwai na gwangwani yana da tumatir na wannan na lambu yana da albasa komai dai su tattasai da sauransu komai ce dai wahalar mu kawai ta kare ka mun gode da ina za mu samu dan lele dan lele yana nan yanzu town cikin garin Fatakot Kelau cikin gari kenan cikin garin Fatakot town Kelau daidai idan kun je daidai kwanar masallacin igiya kuna can kwana dan lele yana nan daga bangaren hannun hagu yana nan daidai masallacin igiya yana nan ta gefen hagu komai da kuke so alhamdulillah dan lele mun gode wahala ko da shinkafa tilera kake so in dai dan lele ne da ta tuwo da ta waye komai zaka samu a wajen gode na ji daɗi ne da waye gode mu yanzu mun samu sauki wato ku garba maza masha Allah assalamu alaikum da masu kallon mu ina son tallafa muku shararren dan kasuwa dan lele yana da abubuwa shinkafa wake masara taliya da sauran dai abubuwa kaman zuwa mudu ɗaya buhu har tirela guda duka muna iya safara daga garuruka zuwa kowane gari. Da mai bukatar ɗan lele yana nan a cikin garin Fatakot, Yamzu, Kirikirot, da bai kuna yan igiya. Dukkan abin da kake bukata na kayan abinci, abin da ya kai daga kan roba ɗaya kwano ɗaya har zuwa tirela guda yana nan daga ɗan lele Provision Business Center. Duk abin da kake bukata za ka iya oda a lambar waya kamar haka wacce take gaban sikirin wacce kake kallo. Sannan duk abin da kake bukata kayan abinci kowanne iri ne in dai har ka nemi ɗan lele insha Allah za ka same shi ko a ina kake muna nan a kudancin ƙasa
Port shine mazaunar mu, amma duk inda kake bukata za mu iya maka wabil har ya zo ya same ka. Mun gode, huta lafiya.